Wannan abokina ne. Sunansa Yasar bin Abdullah. Assalamu alaikum. Na'am. اسمي بن ليمان. جئت من باكستان لكي أن نسرق جميع مملكتك. اسمي أسمة أو أسمانة. مرحبا بك. هل تحتاج إلى شاي؟ شاي لا مدرى. هذا شاي العربي. لا. Kuma muna yin harkoki da shi na kasuwanci watan yanzu. To ya zo min da wata kadara. Amma matsalar gaskiya ban da kuɗi. Kasancewa kwanan nan je ne ya oda kaya daga Dubai. Kadaran nan tasa. Wato in banda aman kuɗi ba abin da take yi. Domin shi ma babban attajiri ne a kuma yana da su da yawa babu iyaka. To shi yasa nake ganin saboda alakar mu da kai ya kyautu mu kawo maka talai kai. Amma abin da naku akwai raini wayo. To in kura tana maganin zawo ta yi wa kanta mana. Ka san inda babu ƙasa na ake gardama kokawa. Ina son ka rufe idan ka minti bi kacin. Buɗe. Kallana. Kwantar da hankalinka. Ka zauna. Ka kwantar da hankalinka. Ka zauna. Ba abin da zai faru. Kwantar da hankalinka. Ka zauna sai ka zauna da. Kwantar da hankalinka. Ai wannan da kake gani buɗi ne. Wannan din? Wato a yanzu idan ya sa shi zai kaga yana amon kuɗi duk irin kalar kuɗin da ya ambata kalarsa ne zai zubo. Sannan baya da haka duk ran da Allah ya sa ya attishawa to in ban da dala ba abin da zai riga zuba ga. In aka yi atishawa. Yasa fadal. Hey! Dari biyar. Dari biyar ya fita. Dari biyar. Ka ba aidin naka ne. A nan za mu ban maka su ai sample ne. Nawa za su? To ni ka san saboda yanayin alaka da take tsakanina da shi abin da ya ce in bayar naira miliyan 3 kacal ya ce in bayar. Ai gare nan sai ka zama ana labarin ka. Ai duk kaga a yana na ɗauko mataki na. So nake a ce na fi mangal da kyau. Ina son a ce na fi dangote. Gaskiya ne. Ina son a ce na fi rahamaniya. Ina son kai. Da an ce kuɗi. A ce Usman ɗan Usman. To ni kuɗi na ga sunan gaba ɗaya dudu miliyan 2 ne da 300,000. To Alhaji da yake kai ne kamar yadda zai sallama min to kai ma ya ce ya sallama maka haka. Ya cika ba masala? Ba masala. Laysa muskila ala zalik. Ya rike wannan ya rike. To lashe. Lashe. To Alhaji Allah. Ya akhi. Za mu tafi. Kai ma aki. Ma salama. Yana da bai salama. Oh bai salama. An nuku kasir. A'a ba wani ana zai yi kuɗi da yawa ne. To Alhaji Allah. Ai kamar na ya ce a hankali. Ba za ta hankali a neman kuɗi. Ni kuma da abun atishawa da daloli zan cika. Kai Muhammad.
wallahi ka ci ubanka alquran ba abin da zai hana ni ban ci ubanka wallahi sai ka ci ubanka